fito da abin da ke boye a cikin littattafan su na kafirci. Da haka ahlus sunna gare ku, ku kalubalanci ƴan dariku, ku kalubalanci ƴan shi'a su fito da boyayyun abubuwan da ke cikin littattafan su, su karanta su, su faɗe su, su yi kira zuwa gare su domin kuma ku kai su ƙara kotu. A dauko mukhtasar da littafin ashafa, su kaɗai sun isa kuma a zartar musu da hukuncin kisa. Kada ma a je nesa. Littattafan nan biyu da suna cikin littattafan da ake hujja da su a ƙasar nan, suna cikin littattafan da ake hujja da su a kotu, su kaɗai a ɗauko domin a hukunta duk wani ɗan ɗariƙa, duk wani ɗan shi'a da zai ƙarfin halin bayyanar da ɓoyayyun abubuwan da ke cikin littattafansu.